Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ma sauraro daga wannan tashata mai albarka. Yau kuma ga mu da shiri akan amfanin tsamiya ga lafiyar dan adam. Tsamiya na ɗaya daga cikin ƴaƴan itatuwa da al'ummar Hausawa ke amfani da su sosai a rayuwar su ta yau da kullum tun shekaru aru-aru da suka wuce. Tana da amfani mai tarin yawa, haka kuma tana da wasu illoli musamman idan an sha ta ba bisa ka'ida ba. Tana kuma da illa ga wasu waɗansu ɗaiɗaikun mutane, domin akwai mutanen da take ainihin za ta iya cutar da su, kamar da kumburi ko ainihin ƙaiƙayin jiki, ta haddasan musu da kumburi ko ƙaiƙayin jiki. Ana amfani da tsamiya wajen sarrafa kayan sha, inda a yau wajaje da dama wasu kan ƙulla ta a leda bayan sun tace ta, sun gauraya ta da sukari, sai su saka ta a na'urar sanyi, wato firji. Wasu kuma sun ɗauke ta a matsayin magani da kuma sarrafa ta a matsayin abinci, domin akan yi kunun tsamiya da kuma tuwon tsamiya a wasu yankuna, misali kamar a Zuru ta jihar Kebbi. To, a taƙaice yanzu dai za mu fara lissafto fa'idar ko fa'idojin tsamiya a jikin ɗan adam. Na ɗaya, fa'idar tsamiya na ɗaya shine tana magance cushewar ciki da rashin yin bahaya. Wato, wanda yake fama da cushewar ciki ko rashin yin bahaya, idan ya dimi yin amfani da tsamiya, insha Allahu zai samu sauƙi. Fa'idar tsamiya ta biyu shine tana magance ciwon ciki, wanda yake fama da ciwon ciki, to idan yana amfani da ainihin tsamiya, insha Allahu shi ma zai samu sauƙi da yardar Allah. Fa'idar tsamiya ta uku shine tashin zuciya, wato tana magance tashin zuciya ga masu juna biyu. Amfanin tsamiya na huɗu shine tana iya magance tsutsar ciki ga masu fama da tsutsar ciki, to su dimanci yin amfani da tsamiya da yardar Allah za su samu sauƙi. Amfanin tsamiya na biyar shine tana magance matsalolin da suka shafi ainihin hanta, wato a Turanci ana ce da ita liver da kuma maɗaciya, wato bile. Amfanin tsamiya na shida shine tana maganin mura da kuma zazzaɓi. Amfanin tsamiya na bakwai tana wanke dattin ciki da kuma cushewar hanji. Amfanin tsamiya na takwas shine ana amfani da ganyenta wajen magance cututtukan daji, wato cancers. Amfanin tsamiya na tara shine ana tafasa ruwanta a yi wanka da shi don magance ciwon gaɓoɓin jiki. Amfanin tsamiya na goma shine tana saka cin abinci. A duk sanda ka ci abinci ka sha tsamiya, to za ka yi saurin jin yunwa. To, wannan shine a taƙaice dangane da ainihin fa'idojin tsamiya. To, amma ko da yake mun ce za mu kawo amfani ne da kuma fa'idoji na tsamiya, to a taƙaice tana da kuma waɗansu illoli nata idan ba a ainihin yi amfani da ita ba bisa ka'ida. Misali, tsamiya tana iya haifar da illa ga masu ciwon sukari, wato diabetes patients, saboda tana illa ga adadin yawan sukarin da ke a jikin jini. Haka kuma ga wanda za a yiwa ainihin tiyata, wato fiɗa, to kada su sha tsamiya aƙalla makonni biyu kamin a yi tiyatar. Ga ramanni, wato ga mai rama, yawan shan tsamiya na iya ƙara ramar, saboda tana rage ƙiba sosai. Wato, wanda yake da rama idan yana shan tsamiya, to ji hakan za ta ƙara masa rama ne. A guji shan tsamiya da magungunan rukunin ibomil da aspirin a gaba, wato. Sannan kuma tsamiya tana iya rage sha'awar namiji. Idan matsananciyar sha'awa ta yi wa namiji yawa, to ya nazamci shan tsamiya zai ji daidai.
To a takaice masu sauraro, wannan shi ne dangane da bayanin tsamiya da fa'idarta da kuma wasu daga cikin illolinta. Wassalamu, ku huta lafiya daga ainihin wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.